a ranar 6 ga watan Yuni shekarar 2014. Allah ya wa sarkin Kano na 13 a daular Fulani, masarki mafi dadewa a sarakunan jihar Kano bayan jihadi a shekarar 1807, wato Alhaji Ado Abdullahi Bayero. A haifi marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero a ranar 25 ga watan Yuni a shekarar 1930. Marigayin kafin ya zama sarkin Kano shahararren ɗan kasuwa ne kuma ya yi aikin banki kuma ya aiki a matsayin jakadan Najeriya a ƙasar Senegal. A ranar Juma'a 11 ga watan Oktoba a shekarar 1963 ne aka naɗa Alhaji Ado Bayero a matsayin sarkin Kano bayan rasuwar Sarki Muhammad Inuwa ɗan Sarki Abbas. Ya hau sarautar Kano yana da shekara 33, sannan ya yi mulki na tsawon shekaru 51. Mahaifinsa shine Alhaji Abdullahi Bayero, wanda ya sarautar Kano tsawon shekaru 27. Marigayin sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya rasu yana da shekaru 84 a duniya, ya kuma bar mata 4 da 'ya'ya sama da 60 da jikoki fiye da 300. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya ji kansa ya kyautata makwanci. Allah ya sa idan tamu ta zo mu cika da kyau da imani. Ni ce taku har kullum Sadiqat Aisha Umar mai malari nake cewa Kanawa ko kuma na ce al'ummar arewacin Najeriya da me za ku yi tuna marigayin sarkin Kano wato Alhaji Ado Bayero.